Ya dawo. Dan da zuwa kaji? A baki yayi nake. Text message. Duniyar ta zama sai a hankula abincin ma ya samu babu alaji ƙara me na fita a hayyaci na kai bari yanzu ba ta cikin garin nan mu gani ko Allah zai kawo kai hula nake gani kaga abinci can kutumar uba fara na je za a ƙara da shi mana push an saka juya mun an sa cokalin nan juya mun ka dau daya tashi ka ware dan uwa kai juya shi juya shi ko da ka ware ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.